Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da kuwa cikin shi wannan shiri ko a cikin wannan aji na darasi wanda muke gabatar muku da yadda za a girgire shagon yanar gizo-gizo wanda ni Ahmad Alhassan nake gabatarwa. Kada kuma ku manta kamfanin Malam Lado su suka ɗauki nauyin kawo muku shi wannan darasin. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne a inda muka yi yunkurin wato gabatar da mu ya tafi haka, to amma sai muka dan samu matsala, bai yi bayan da muke bukata. So a wannan rana da yardan Allah za mu dan gyara shi wannan matsala. Za mu koma can CSS din namu mu sake dubawa daga header tun farko, sannan mu yi clicking nashi, sai mu zo box, shi ma sai mu ba shi 100% float. Height nashi za mu ba shi 180 kamar yadda kuka sani, domin ya yi mana yadda ya kamata. Idan muka yi haka za ku ga cewa to daga dukkan alamu dai mun samu shi ya mana yadda muke so, sai dai a nan kuwa akwai dan matsala, domin kunga ya kasance har biyu. To madalla, matsalan da muka samu idan kuka duba nan matsala ce da za mu iya gyaro ta yanzu. Matsalan ta faro ne daga nan. Idan kuka duba ga header a nan, sannan mun sake daukan wata header mun kawo ta nan mun sata, saboda haka za mu cire wannan header domin al'amarin ya tafi mana yadda ya kamata. Idan muka cire muka yi save, muka zo nan muka sake yin save, za mu ga al'amarin ya tafi. Za ku ga cewa header ya tafi yadda ya kamata. Sannan za mu dawo nan tun farko, za mu copy tunda sub container ta samu asali daga container, za mu cire daga nan har nan mu copy, sai mu zo mu cire background nan, sai mu yi paste a nan, sai mu yi save. To yanzu kam za ku ga abubuwan sun ɗauko mana yadda ya kamata. Saboda haka ba mu gama cire header ba, shi yasa yake ba mu error. Saboda haka za mu yi save, sai mu refresh, sai mu ga abubuwa sun kankama yadda ya kamata. Za mu sake nausawa nan mu nemi inda footer yake, wanda shine a nan. Za mu zo mu bashi background color, sai mu nemi footer shi ma inda yake, sai mu bashi footer, sai mu ce box, za mu bashi 100%. Height is equals to 150 pixels, sai mu ce apply, okay, sai mu bashi okay, sannan mu sake refresh. Za mu ga photon mu ya hau, sai dai bisa ga dukkan alamu mun ba wa photon height da yi kaɗan, shi yasa kuka ga yana neman yi repeating. Za mu koma mu sake ba wa photon mu height na 170 akalla, sai mu yi okay, sai mu yi refresh. Saboda haka photon mu yayi, mun samu hakikanin abin da muke nufi. Sai dai ya kamata wannan ya dawo tsakiya ne, ba a gefe ba,
saboda haka shi ma za mu zo sai mu ce align text. To mu yi refresh a nan mana, mu je foton sai mu ce align text, sai mu nemo inda za mu yi align nashi text align, sai mu ce center, sai mu ce ok, sai mu save, sannan sai mu sake refresh. To bisa ga dukkan alamu yana da tangarda ana bai yi align da muke bukatun shi ba, kusan magance babu align din anan, da alamu bai hau ba. Saboda haka bari mu sake dawowa. Text align, sai mu ce center, sai mu ce ok. Yanzu ne ya zo, ɗazun bai zo ba. Sai mu ga ya dawo mana center a yadda muke so. Za mu koma a nan header, sai mu inserting logon mu wanda yake ɗauke da sunan mu, sai mu ce ok. Sai mu refresh, sai mu ga Malam Lado ya hau a nan. Domin kuma ya mana yadda muke so, za mu sake ɗaukan header nan mu yi copy, sai mu sa shi a nan, sai mu ba shi suna in header, sai mu copy wannan, sai mu sa shi a nan. Saboda haka za mu copy in header, sai mu zo nan mu nemi ina header yake, sai mu save. Za mu sa digo domin yana nufin class. Za mu zo mu copy wa'annan duka, sai mu zo mu yi paste a nan. Za mu cire waɗannan gaba ɗaya, sai dai width za mu ce is 960 pixels. Za mu cire height. To bari mu ga aikin da muka yi, domin ba mu yi saving nan ba, tunda kun ga akwai alaman tauraro a nan, yana nufin ba mu yi save ba. Bari mu yi save, sai mu je mu sake. Ta da alama div class ba shi 960, wai ba mu sa pixels ba, saboda haka bai san me muke faɗa ba. 960 pixels, sai mu refresh. Bari mu gyara shi ta nan. Wani lokacin in ka ce za ka rubuta abun, za ka rubuta shi da ainihin kurakurai. Margin bari mu ba shi 10, padding 10, margin 10, width 960 pixels. Ko da yake 960 pixels ya musu yawa, ya kamata ya, amma dai 950 pixels din shi ya kamata mu bashi. Abin da ya shafi programming kenan, a wasu lokutan yana da ɗan wahala, sai an yi ta yi ana yin haƙuri, domin wani lokacin sai ta baka wahala yanda kake so.
yanda ba ka tunani. Saboda haka gashi header mu ya ɗan sauko da padding da muka bashi, sai dai da alama a padding shi ma ya ɗan kauro da shi. Margin ya bari mu cire margin mu bar padding. So saboda haka yanzu kun ga ya sauko padding din, amma bari mu ƙara padding din daga 10 zuwa 50 domin ya sauko. Kun ga dai yanda ya kamata, daga 50 zuwa 100. Saboda haka logon mu ya sauka yanda ya kamata, ko kuma bar shi a ainihin 80 dan zai fi haurawa ya zanna a daidai. Saboda haka mun gama da wannan, da kyar dai mun samu mun sa abubuwan da ya kamata. Kar ku damu da wannan baki da kuke gani a ƙasa, rashin wani abu a nan shi yasa wannan baki ya bayyana. Saboda haka za mu koma nan, ganin cewa komai ya kankama yadda ya kamata. Yanzu za mu kulle template namu. Yanzu ne fa za mu fara aikin. Za mu zo file, sai mu ce open. Yanzu ba za mu ce blank template ba, za mu ce page from template, tunda mu riga mun creating template. Za ku ga nan ga shago, ga base admin template namu. Za mu yi clicking, ko babu clicking za mu yi clicking auto update page when template changes. Za mu bar shi a cikin, sai mu ce create. Za ku ga wani page ya budu, za ku gan shi kuma akan template namu ya budu. Saboda haka za mu ce save. A ina za mu yi save na wannan page din? Za mu je hukuma, domin hukuma ne inda babu wanda yake da zarafin shiga sai hukuma. Za mu ba shi suna index, sai mu ce save. Index yana nufin yanzu idan kuka duba nan, sai da muka bude shago, muka bude template base admin. To amma da za mu kulle nan, sai mu ce hukuma. Ba sai mun je mun yi ta selecting ba, za ku ga ya budu. Hukuma ne kawai, ba wai sai da muka zabi index ba. Saboda haka shi index da zaran ka sa shi, to yana zuwa zai budu. Misali idan da za mu bude wannan hukuma, sai mu dauki, sai mu yi copying index nan, sai mu zo waje nan, sai mu yi paste na shi. Misali bari in zo nan dan can baya ganuwa, in zo hukuma, in yi copying index nan, sai in zo nan in yi pasting na shi. Da za ku ga me zai faru. Yanzu ina bude shagon nan, localhost /shago. Za ku ga babu css ne, shi yasa bai zo nan ba, domin css din. Amma bari muku wani abu ku gani. Ina son ku ga wannan sanan. Wani bayanin da zan muku shine launuka da kuka ga mun yi. To kun ga da muka cire, da babu launukan, kun ga yanda shafin mu ya zama babu komai, ba daɗin gani. Saboda haka launuka abu ne mai muhimmanci, shi yasa muka sa shi a file daban. Launukan ba komai bane face wannan da kuke gani, wannan css din. Domin da na fidda wannan waje, da na fidda index din waje, na ajiye shi a waje, yanzu shi launukan din ya rasa ina yake. Shi wannan baya ganin launukan nan yanzu haka. Misali inda zan bude shi haka a browser, kun ga inda launukan yake. Kun gani waɗannan launukan, wannan link din shi ya hada launuka. To wannan dot din
shi ya batar da shi bai gane ba. Amma bari mu je base admin namu ku ga wani abu. Idan na zo nan na cire wannan na ce save, zai ce min update, zan ce mishi yes, ya yi updating. To me zai faru? Mai save, yi save. To yanzu ku duba nan kun ga launuka ya dawo. Idan da za mu koma hukuma kuma za mu ga babu launuka, kun gani babu launuka. Saboda haka launi abu ne mai muhimmanci. Sanan yanzu na nuna muku index ne da kuma muhimmancin launuka da muke aiki da su, wanda tun asali a hukuma yake ba a shago ba. Yanzu za mu mai da shi asalin hukumansa. Dan yanzu ba a folder ɗaya suke ba, dot da slash yana nufin ba a folder ɗaya suke ba, domin template namu kun ga folder da yake, shi kuma hukuma kun ga a cikin wani folder ne. Saboda haka index nan ba a folder ɗaya suke ba, shi yasa sai mun ba shi dot slash, sai mu sa launuka domin ya iya gane me muke faɗa. Saboda haka mun gama misalin da zan nuna muku, na nuna muku. Saboda haka za mu je mu ci gaba da aikinmu kamar yadda muke so. Za mu zo shago, wannan index din za mu cire shi domin don gwaji ne na ka ainihin kawo shi a shi wannan guri. Saboda haka yanzu abinda za mu yi, za mu fara aiki ne da database yanda ya kamata. Yanzu zan duba wannan guri in kulle shi domin gurin ya mun faɗi. Za mu zo database, index namu na buɗe, za mu zo database namu. Dole za mu yi creating connection na database namu. Saboda haka za mu je record set, amma zai ce ba connection. Domin haka sai mun yi defining na connection. Za mu zo nan sai mu ce define. Saboda haka za mu ce new connection. Connection namu mai sunan connection din za mu ce riya. Server mu fa localhost, kada ku manta, shine server da muke aiki da shi. Username root. Idan muka ce select, yanzu zai ba mu damar mu yi selecting database namu a cikin database daban-daban. Kun ga shago, amma bari mu gwada cire root nan, watakila mu sa localhost shi ma. To abinda za ku gani, ba za mu iya selecting, babu database namu. Saboda haka duk abinda kuka canja a nan, ko kuka sa root a nan, kuka sa localhost a nan, ba zai yi ba. Saboda haka dole sai mu sa root a nan, sai mu ce database, sai mu zo mu selecting na database shago, wanda a kan shi ne tabulan da muka yi suke. Sai mu ce test connection, sai ce mana maganan password ba mu bukata, sai mu ce test connection was made successfully, sai mu ce okay, sai mu sake cewa okay, sai mu ce done. Saboda haka connection namu yanzu yayi successfully. An kuka zo nan, duk da connection namu din yana da dan tangarda haka, bai sanya nuna mana, saboda watakila mun dade muna aiki da shi ainihin Dreamweaver ba kuma tare da mun kulle shi mun sake budewa ba. Da zaran mun rufe shi mun sake budewa, to za ku ga connection namu ya bayyana nan. Amma kafin haka zan yi bankwana ne da ku tare da kulle shi Dreamweaver, domin mu sake budewa a makon da ya gabata tare da ni da ku. A madadin kamfanin Malam Lado waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku shi wannan tutorial ɗin, sai ni Ahmad Alhassan da aka ɗora wa alhakin gabatarwa, wanda kuma nake sallama da ku da fatan za a huta lafiya. Bisalam, sai mu kulle Dreamweaver mu sake budewa a mako mai zuwa.